mu ambaci cewar ana so idan kana so ka roƙi Allah ka fara da istighfari. Misali mu ɗauko ƙissar annabi Suleiman, za mu haɗa shi ga abu biyu, cewar da zai fara roƙon Allah ya ba shi abin da yake so na mulki, kuma mulkin da duk duniya har duniya ta tashi ka a sake ba wani irin shi, kuma Allah ya amsa mishi, sai ce sai da ya fara da rabbi firli, ya Allah ka gafarta mu. To ke ma yau idan za ki fara roƙon Allah wata bukata, kina farawa da rabbi firli, rabbi firli, rabbi firli, haka ya fara. Ya ce rabbi firli wa habli mulkan, rabbi firli, ya Allah ka bani wani irin mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, kar ka ba wani irin sa ya Allah bayan wucewa ta. Sai ce innaka antal wahhab, dan sunanka al wahhab. To sunan Allah din nan al wahhab, sai aka ce yana daga cikin sunan da idan kai lazimce shi zai ba Allah yana yin kyauta da abin da kaman ba zai yiwu ba. Da sabab na riko da sunan Allah al wahhab, Allah yakan baka abin da a zahiri baya yiwuwa ya yiwu. A al-wahhab ba, ya wahabu sunan Allah ne da yake samar da abin da kama abu ne ba zai yiwu ba, zahiri duk mai basira in ya duba zai ce to ya abin zai yiwu, to da sunan Allah al-wahhab sai yiwu. Wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Hatta annabi Zakariya alayhi salatu wassalam ai ya tsufa tukub ga matarsa tsohuwa ai ya roki ubangiji, ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kun gane ba, ya ce Allah ya bashi, kuma gashi ya tsufa ya manyanta, habli Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi, Allah ya bashi. Saboda mutum wanda ya tsufa ya riga ya tsufa ya manyanta ya kai shekarun da ba a tunanin haihuwa ta tare da shi, kuma a ce gashi yanzu ya haihu, an gyara mahaifan mata ita ma ta tsufa tugub, kuma a ce ita ma ga ciki kuma ta haihu kuma lafiya, kuma aka haifi annabi. Wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zawja, Allah ce maka ki gyara mahaifan matarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi. Dan sunan me? Dan sunan Allah al-wahhab, babban suna ne. Duk wanda yake neman ya samu taimakon Allah ga inda yake zato da inda baya zato, a gabar da yake ganin to ina ma zai samu, yaya ma abun zai yi, ka yi riko da al-wahhab sai Allah ya baka. Ku yi riko da al-wahhab sai Allah ya baku.